Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam wane ne kake? Sorry, ni ba ma san sunanka ba, ban san ka ba, ban san inda kake ba, kai ne ma ka san da ni. Wannan shine karo na biyu da nake kokari in ga ina kare mutuncin kaina saboda ni musulmi ne, ina da uwa, ina da uba, ina da dangi babba, very large family. Haka matata tana da very large family, ina kuma da 'ya'ya. Da haka dukkan abin da zai taɓa mutunci na kowaye ya faɗe shi zan fito in kare kaina, sai dai masu ƙorafi na cika surutu su ta magana. Ka fito munbari a cikin masallaci ka yi waɗannan mugayen ƙazafin ko kuma in ce ƙarya, ka faɗa wa mabiyanka abin da baka sani ba, baka sanya ake yin shi ba. Ni wannan shine Alƙur'ani mai girma izo 60. Ka fi kowa sanin darajarsa kamar yadda ni ma na sani. Don haka na rantse da Allah, wallahi billahi wallahi tallahi, na rantse da hurmatud dini wal Qur'an, duk abin da ka faɗa a wannan mumbarin malam ƙarya kake yi. Duk abin da ka faɗa a wannan mumbarin a kaina malam ƙarya kake yi. Ni an yi audition a cikin masana'antar Kannywood sama da 100. Su Arewa 24 ɗin su ina ne, duk inda ake wannan al'ada ce ta cikin harkar fim ta duniya baki daya. Idan za ka yi fim a cikin waɗanda suke cikin masana'antar baka da ra'ayin saka wata, kana buƙatar sabuwar fuska, sai ka sanar a zo guri kaza, mata maza a zo guri kaza, 'yan shekara kaza da manya 'yan kaza a zo a yi audition, sai a zaɓi wadda ta ci. Haka mata ke tururuwa, an yafi 100, ban taɓa yi ba. Duk yarinyar da ka ga na saka ta a cikin fim a cikin masana'antar Kannywood, ita ta kawo kanta ta ce za ta yi fim, ko kuma gani na yi wani ya saka ta, ni ma na ɗauke da na saka ta. Idan kuma sabuwa ce iyayenta suka kawo ta, ko ita ta kawo kanta iyayenta ba su yadda ba, in yi ƙoƙari in shiga in tabbatar da cewa iyayenta sun yadda. Wataƙila idan ma ban yi magana ba za ta lalace, iyayen ba za su bari ta yi ba. Amma idan aka convincing ɗinsu a maimakon ta je ta yi karuwanci ko ta yi wani abu, sai a saka ta ta zama wani abu a duniya, ta zo tana taimakon iyayenta. Don haka wannan abin da ka faɗa a matsayinka na malami, ban san ka ba, amma dai akwai manyan malamai na tabbatar da ba za su yi wannan wa'azin a kaina ba su da hujja kuma ba su tabbatar da gaskiyarta ba. Akwai malamai irin su Dr. Gumi, Kabiru Gombe, Daurawa, Fantami, Gero, da su malamai manya waɗanda suka san me suke yi, kuma kuna da ƙungiya sun san ka. Don haka ina kai kuka na gare ku. Wannan ba shi ne na farko ba, tun da na fito ne wannan tallan sabon sarkin, kafin ma shi ta WhatsApp za a yi ta yaɗa ni ana cewa kaza Adamu Zango kaza yana lalata addinin musulunci, yayi niyyar ruguza addinin musulunci. Ta ina cikakken musulmi? Ka je ka saurari waƙoƙina malam, ka ji shin ina yi wa musulunci hidima daidai gwargwadon iyawata ko ba na yi, ko ni ma'asumi ne? Ni ba annabi bane, ba sahabi bane, ba tabi'i na bane, ba tabi'i, ni ba ma na miliyan bane malam. So kawai shikenan Adamu Zango so ake zama complete 100%. A'a, ni ba na laifi kenan. Yadda nake laifi malam, kai ma kana yin laifi. Da haka don girman Allah na roƙe ka, kuma ina roƙon malaman addinin musulunci su shiga cikin wannan magana, su kira malaman nan su ja masa kunne. Ba ni ban ce ya rantsuwa kamar yadda na yi ba, na yi ne saboda me? Saboda 'ya'yana. Ba na so in mutu in bar wa 'ya'yana tabo. Muna zamani ne, wayayyen zamanin global zamani na intanet, duk abin da aka ɗora bai ɓacewa. Zan yi baƙin ciki bana duniya a ɗauko irin wannan abin a nuna wa ɗana Haidar ko Khalifa ko Sultan, a ce ga abin da babanku yake aikatawa, ma malamai suke zaginsa. Ni kuma a kasa ɗauko abin da zan kare kaina saboda bani da gaskiya. No, na yi rantsuwa, wannan shine na biyu, na ce ni ba ɗan luwaɗi ba ne. Idan kuma cikin waɗannan matan da kai maganin na kira su na ce su fito, sun taho 'yan sha shida 'yan sha kaza, sun taho hotel, na yi lalata da su, ko kuma na yi interview da su, ka nemo ɗaya daga ciki wanda ta ce a waya ma, tun da na yi sanarwar na kira ta a waya na ce ki zo ko kuma kin ci. Ga su nan, ka je ka duba folder malam, mata sun fi 100. Ban kira ko ɗaya ba, na rantse da martaba manzon Allah. Ɗaya ban kira na ce mata ki zo guri kaza ko kuma ki yi kaza ba ma, tunda na ga Twitter, WhatsApp, ina ne ana cewa za a tantance ni, na bar Kannywood, na yi kaza, na bar Kannywood,
dalili na barin Kannywood daban, dalili na barin Kannywood daban. An zalunce ni ne, an ware ni kadai a cikin mutane dubbanni, ana treating dina ba ta yadda ya kamata ba. Saboda me? Saboda ɗaukakan da Allah ya yi min. Lokaci ne in aka yi haƙuri, a yi haƙuri maƙiya, a yi haƙuri. Lokaci yayi zan tsufa, ma na tsufa ina ce da irin su na Congo, Daudu Galadanci, su ne tsofaffi. To in na kai su ma zan yi acting. Sai dai idan Allah ya kawo min wata hanya da tafi wannan, saboda ni sana'a nake yi. Kada ku ɗauka ma wai a'a ni ina yin wannan abun ma kawai wai saboda kawai in rika fashion da shi ne. Wallahi sana'a nake. Wallahi yau Allah ya kawo min wata sana'a da tafi wannan harkar fim din. Ina samun in sha, in ci gaba da taimakon mutane da ƴan uwa da wanda take tare da su. Na rantsa da martaba maki yau zan batta. Amma ita ce yanzu na iya, ita nake yi, a ita nake ci, nake ciyar da iyayena da ƴan uwana da kowa. Don haka duk abin da za a faɗa don a ɓata min suna, zan fito in kare kaina. Kuma abin daga yau idan aka yi abu, na sha faɗa wa mutane, Adamu Zango ya yi laifi, Adamu Zango ya yi laifi, wane ya yi laifi, wane ya yi laifi. Ku daina haɗa ƴan Kannywood. Da na ce na bar Kannywood fa, ƴan uwana ne, abokaina ne, mutanena ne a ciki, har yanzu kuma muna mutunci da su. Yes, na yadda cewa 90% da yanzu ba sona suke ba kuma wani abu bane, ɗaukaka ce da Allah ya min, ba wani abu ba wanda zai fito ya ce ga laifin da ne masa. Laifi ce ta ɗaukaka. Haka zalika waɗanda suke matasan da zaka ga suna zagi na on internet, ban san su ba, san ni ba, ba su taɓa gani na ba, amma za su kaji suna rantsuwa, suna zagin iyaye, suna rantsuwa, suna ɓatanci gare ni saboda me? Kawai ɗaukaka ce, kishi ne. Kuma kishin nan sai ya zama ruwan dare. Ni ba tela ba, ni ba mai sai da motoci ba, ni ba sana'ata daban, naka daban. Ni ba mun haɗa neman aure ba, mu haɗa budurwa ba, amma ban san dalilin da yake kawo kishi tsakanina da matasa 'yan uwana 'yan arewacin Najeriya ba. Amma idan akwai laifin da ne muku, kullum na baku haƙuri. Dan adam ne, ajizi ne, Allah ya baku haƙuri. Kuma malamai da ma gwamnatin baki ɗaya, don darajar ma'aiki da ma mutane baki ɗaya, a yi min adalci. Wannan mutumin ƙazafi ya yi min. Tun da ne sanarwar sabon sarki a yi kaza, mata suke ta turo hoton ga sunan sun fi 100. Da na ji abin ya canza wani launi daban, sai na haƙura, na ajiye script ɗin a gefe. Ya ce za a tace ni, saboda kar a tace ni a gano kaza kaza da kaza, na yi kaza. Malam, ka tuba wa Allah, kuma wallahi ba zan taɓa yafe maka ba, ba zan yafe maka ba. Allah ya isa tsakanina da kai, Allah ya isa tsakanina da kai. Idan kuma kana da hujja akan duk abubuwan nan da ka faɗa, ka koma mumbarin da ka faɗa wa mabiyanka, saboda su ma kada su riga ƙaryata ka, su riga kallon ka a matsayin wanda bai san me yake ba. Ka gazgata musu, ka zo musu da 'yan matan nan da na yi wannan da su, ko ka zo musu da wata hujja na alkaba'i, ko kuma ce na fasikanci na da kake cewa zan ruguza addinin musulunci. Ni musulmi ne, ina cikin musulunci, iyayena babu tun ban ji labarin wani a cikin dangina wanda ya musulunta ba. Duka musulmai ne, kakannina, kakannina ban sani ba. Mutane na, iyayena da kake gani, ɗan Kanawa nan Kura, in kana jin Kura Kano, kakannina sun fito daga nan. Maiduguri, kakannina sun fito daga nan. Nijar, kakannina sun fito daga nan. Da haka ba ni da miss. Ka ce min mazinaci, ka ce min ɗan giya, ɗan ƙwaya, ɗan kaza, ka ce min kaza, ka ce min kaza, amma ka haɗa da addinin musulunci, ko ka ce min ɗan luwaɗi, to din da ƙarfi na yake sai na ƙare shi a kanka wallahi. Kowa ya kai, ba zan taɓa barin tabo a kaina ba, bi iznillahi ta'ala. Masoya, a yi haƙuri. Wannan kalma ce ya haɗa da addinin musulunci, sai da fito magana, ba wai don wani abu ba. A ce min ina kwana da mata miliyan, abu ne da ya zama ruwan dare. Ko ina gashi na ya zama yanzu da tsaraicin da komai gashi nan a firi, kana bakin titi ma zaka gani. In zaka hau social media, da mu da kowa tsaraicin dai gashi nan gani ake yi. Gashi nan fyaɗe ake yi. Ƙananan yara za ka ga tsoho ɗan shekara 50 ya yi wa yarinya 'yar shekara 9 ko 'yar shekara 10 fyaɗe. Waya da mazango na sana'an shi, amma a kansa ake hawa mumbari a masallaci ake wannan. To Allah ya isa. A yi haƙuri. Malamai kuma da Allah da 'yan jarida, kuma ku yi haƙuri, kada ku jinza min zance na, saboda kullum abin da yake faruwa kenan. Don girman Allah na roƙe ku, wannan na kare mutunci na ne ba komai ba. Thank you so much.